Taraba State has enjoyed relative peace from the farmers-herders conflict lately, but just on the verge of the planting season, trouble struck in Borno Kurukuru, Gazabu, and Uswada communities in Bali local government area. Residents say this recent crisis between the farmers and herders is a spillover of a crisis in Kasinala local government area in neighboring Benue State. At least 65 persons were said to have lost their lives in the incident, with thousands from farming communities displaced in various temporary camps in need of humanitarian assistance. The number of people killed with their family are up to 49, including this one died in Gazabo, about 10, and 6 in Yelwa Kalarua village, making the total people of 65 that are dead. Their families that left behind are here with us. They started killing our people in Borno area. So, no security, no anything that will aid us from killing. Can inda ya ruga sai suka yi yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, nan suka kashe shi. Taraba State Police Public Relations Officer David Misal says the situation is under control. Currently, the situation is calm because the Commissioner of Police has deployed more additional policemen to the area, in particular Gazabu and Borno Kurukuru. That is where we had the issue of herders and farmers clashes. It's actually unfortunate that lives were lost at a result of the crisis. Taraba State Government says it has put in appropriate measures to avoid any further escalation of the crisis. Fulani mu bororo na daji kun zo a kasan nan ku yan uwanmu ne mun yadda ku yan uwanmu ne mun muku maraba to ina son tambaye ku mu kan musulmi ne ku kuma da kuka so yan uwanmu musulmi ne ko ku ba musulmai ba dole ku bada wannan amsa daya in ku musulmai ne to ku zauna daji ku zo kuna daukan mu daya sai mun bada kudi ku daina don wannan Allah bai yarda da shi ba. In kuma ku ba musulmai ba ne ku gaya mana mun yi fada da kafiran da za mu yi da na yanzu. Don haka duk wani bawa a kasan nan daga yau ya kirga na ba shi kwana 30. Idan an shi gaba da zuwa gari a kama mu a kashe ku kuma ba ku fito kuka saya kuka fada da wanda wannan yake yi ba to mu kuma za mu zalayi duk inda muka sami bororo za mu kashe shi. Ba za mu tambayi sunansa ba, ba za mu tambayi abin da ya kawo shi ba, ba za mu tambayi inda yake ba. In za mu kare, amma gaskiya dole fita. Bada yadda za a yi wani shege ya zauna daji, ya ɗauki matanmu ya zo ya zina da shi, to ku kuma mutanen gari sun kani iware duka ku ji. An sami hakimi guda, mahango guda, yana hada baki da barayi. Kuna ganin wayan sanda suka bashi beli, sannan ya koma garin ku kuna hauka ne. To daga yau ku ji duk wanda aka kama shi a gari yana hada baki da yan fashi to za mu kashe uwansa, za mu kashe ubansa, za mu kashe kaninsa, za mu kashe wansa. Kuma yan sanda ku ji mun yadda ku yan sandan Najeriya ne za mu ku daraja muku amma da muka gani dan sanda ya kama kidnapper ya sake shi mu kuma za mu a non-gunmen na Igbo. Ba yadda za a yi mu zauna ba za mu yi bacci a gidajenmu ba talashin da muke ciki ya ishe mu ba za mu bari wani kuma ya kara ba don haka zan kara bororo ardo dukkan ku mun san kun san wayanda suke yin abin nan ko ku haɗu ku yi maganin abin nan ko kuwa mu kuma za mu nemi maganin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan aka sake kama wani za mu shiga dajin nan duk ba fulatanin da muka haɗu da shi mu kashe shi ba bai sunansa ba. You are a living witness. Government is doing everything possible, to calm down this thing. You are a living witness. What happens just a few weeks ago? There are a lot of progress, and also Mr. President is on it, and I believe we are going to succeed at the end of the day.
I also want to urge Nigerians to also stay behind the president and supporting for the fight against insurgency.